wai dan kan man tare abinda aka yanke shawara shine gurin da ake sallah ya jike to haka ce za a tsaya ba za a wasu za su yi sallah a ruwa to sai aka bada shawara cewa an tashi wanda yake ganin zai tafi to shine da aka bada wannan shawara ne kuma sai ya tunanin cewa tunda an samu rana ɗaya da ta wuce ku ko za a dan lula ko minti 10 ko 15 a ƙara kan lokacin yayi kuma sai aka lura da ma ruya an Anas radiyallahu anhu abinda aka rawaito daga Anas Allah kana masa da kana sallallahu alaihi wasallam idan kharaja min al-khala'i yaqul manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya fito daga bandaki na cewa alhamdulillahi alladhi adhaba 'anni al-adha wa 'afani wanda ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar da kazanta daga gare ni kuma ya bani lafiya ai da yawa muka karanta wannan a cikin tafan fiqh ko sai malai ce fa huwa hadithun da'if hadisi ne bai inganta ba fi Isma'il ibn Muslim qala fi al-hafiz ibn Hajar yake cewa da'iful hadith sai kenan ba za a aiki da shi ba ko to adamul istitari adamu satri al-awrati 'inda qada'i al-haja yace rashin suturtuwa ai rashin suturce al-aura yayin biyan bukata kuskure na biyu kenan yace yukhdi'u kathirun min an-nas 'indama yaqduna al-hajata duna istitar da yawan mutane suna yin kuskure yayin da suke biyan bukata su bawli ko bayan gari ba tare da sun kare kansu ba li darajati anna al-ba'd minhu ta kai ga wasu daga cikin su tara awratahu al-marratu 'ala tariq yace masu wucewa ma akan hanya suna ganin al'aurarsa ba kunya ba tsoron Allah da yawa wasu na haka kuma ka gan aka ce Kano zaka ga irin wannan da yawa a guran da in ka je misali ka je wani ga a tsakiyar bata ya zauna akan rawu duk taron nan amma yana misali sun ka je hanyar mayanka wajen kwatan nan ko za ga mutane manya akan titi suna bayan gari wani ma shigo wasu Kano kenan bai taba zuwa ba zai wuce ga wannan ta'asara aika aika fadda a guje kamar da aka sani an san cewa ana ji to kuskure ne babba mutum ya zo kawai ya wargaje akan hanya ya tafi biyan bukata ba daidai ba ne mun faɗi cewa a suturce daga aljanu a suturce kuma daga mutane su aljanu a yi musu istiaza da basmala mutane kuma a kare wa kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam inda qada'i al-hajati annahu kana yaghibu fala yasma'u lahu sawtun wa la yashammu lahu ra'iha shiryewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan babi shine in ya tashi biyan bukata bacewa yake yaghibu ghaibu yake zama ya bace bat fala yasma'u lahu sautun ba a jin sautin wani abu wala yashamu lahu ra'iha kuma ba a jin kanshin wani abu sallallahu alaihi wasallam wannan fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan haka muhimmi ne suka zo gurin da ko da ka abin nan kuma za a jiyo wani tashin wani abu ba a bukata shi yasa da ban daki ma ake bayan gari aka dawo bayan gida aka dawo bayan daki shine ban dakin kenan ko bayan daki to zan dawo cikin daki Allah ya kiyaye ka koma kan gari to rashin jin wannan muhimmi ne ba ce yin ban daki a cikin daki ko ma duk inda za a yi shi ba babu kyau ba matakar dai ba za a cakuɗa da kasanta ba wanda ya faɗi wannan to amma ko wasu masalai din akwai wani zama da aka yi irin ban dakin ne na cikin daki ana zaune ana hira sai wani shiga ban daki sai wasu ƙara haka ta tattaso kala kala to sai ka sa fitowa saboda kunya ai da kunya zaka ji da nauyi ko sai wanda sai gurin suka yi shawara a fita saboda ya samu damar fitowa to akwai irin wannan ko kuma ka ci cewa wani lokacin an yi yanayin da za a dumama gurin gaba ɗaya ya dima mai dum to duka ko ne da advantage ɗinsa da disadvantage ɗinsa advantage ɗinsa kuma yanzu irin ana ruwa ɗin nan ba sai ka fito ka je ruwa ya zane ka ba ko dama da kai da abin ka kuna ciki ba mu da lokaci dai amma a wasu guraren na yi dogon bayani a wannan gurin fa an jabir radiyallahu anhu daga jabir Allah ya kara masa ya ce kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi safari mun fita da manzo sallallahu alaihi wasallam a wani halin tafiya fa kana manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance la ya'ti al-baraza hatta yaghiba fala yura baya zuwa biyan bukata har sai ya bace ba a ganin sa wa an abdullahi ibn ja'far radiyallahu anhuma qala daga abdullahi dan ja'far Allah ya kara masa yadda su bin yake cewa kana ahabba mastatara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam li hadatin hadafun aw ha'ish nakhlin yace abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so ya sutura da shi ya kare kansa da shi ya buya a bayansa yayin biyan bukata shine tudu ko kuma duhuwa ta dabino hadaf me hadaf a larabci target ko goal ko to ai asali hadaf shine asalin kalmar hadaf shine tudu kagan kana tafiya an kawo gutu zaka yi fatan ka je daidai guri kaza ya zama maka hadaf kenan ko in zaka yi harbi wani abu mai tudu kake harba ko shi yasa kiransa da hadaf to manzo Allah sallallahu wani tudu yake samu ko ha'ishu nakhlin wato mujtama'an nakhl kenan inda dabino ya hadu ya dandazo duhuwa ta dabino
qala al-khattabi imam al-khattabi yake cewa fa amara alaihi salatu wassalam manzo sallallahu alaihi wasallam sai umarni bi tasatturi da a suturta ma amkana iya abin da za a iya ka suturta kanka iya yanda za ka iya in ka tashi biyan bukata wa la yakuna qu'udul insani fi barahim min al-ardi kai ya zama tsuguna wa dan adam ya zama akan fili fetal fili hayam ana kallon ka yace taqaw alaihi absarun nadirin da idanun mutane za su ringa fadawa kanka shi yasa ko gurin tsugunawa ma masu fikihu in ka je zaka ga sun fada maka cewa in ka tashi tsugunawa ba wai daga tsaye zaka tube sannan ka tsuguna ba sai ka je dab da ƙasa sannan zaka tube daidai gwargwado kuma suka ce in ka tsuguna din ma in san samu ne ka saki tufafin naka in ba zai najasta ba to ya kare daga baya ya taba ƙasa sai dai zai najasta shine zaka janye ba za kuma ka janye ka kwaye ba a zaka janye daidai gwargwadon yanda kai ba za ka bude ba kuma najasa ba za ta bata shi ba haka in ka tashi ba bai ka zaka gandandan ba a zaka ringa tahowa ne ka rufo sannan ka miƙe ba abin da za a gani tare da kai to duk wannan malaman fiqh sun yi wannan ba ka ce ina aya ina hadisi ba sai a ce maka ayar da hadisin shine manzo Allah ya umarni da a ringa suturtuwa ko to duk hanyar da za a ba a suturta kuma addinin malatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu abubuwa da yawa babu aya babu hadisi akai ko kamar gurin biyan bukata an ce ka fuskanci inda iska take kadowa baka da hadisi ko aya akai amma sai dai akwai hadisi da ayo umumat tunda manzo Allah ya ce a tsarkaka tanazzahu min al-bawl ku tsarkaka ku tsarkaka daga fitsari kuma in ka fuskanci iska ta ringa wasu ma fitsari ne ya ga babu tsarkaka kenan aga wancan hadisi ne aiki a gurin to da yawa akwai abubuwa da suke zuwa min babu saddi dhari'a ana toshe kababbarna ne dan kar ta faru yace qala an-nawawi imam an-nawawi yake cewa nan ne wa fi hadha al-hadith min al-fiqh istihbab al-istitar 'inda qada' al-haja a cikin wannan hadisin akwai fiqhun da zamu dauka shine an so mustahabbancin suturtuwa a yayin biyan bukata ba mustahabbanci kawai ba ai haramun ne maka bayyana haka ko na uku istishabu ma fi hismullah abu na uku da yake shi ma kuskure ne shine tafiya da abin da ke dauke da sunan Allah ka shiga ban daki da abin da ke dauke da me sunan Allah kariha kasirun min ahli al-ilmi istishaba ma fi hismullah sawa'an kana qur'anan aw ghayruhu da yawa daga cikin malamai sun kyamaci a tafi da abin da ke dauke da sunan Allah qur'ani ne ko waninsa illa idan khifa alaihi dhaya sai dan an ji tsoron kai ya bata kaga wata barna kuma da tafi ta zo dalibin ilimi mahaddaci mai neman hadda saboda tsabar hadda ko da yaushe ake da qur'anin sai ya kuguta ya siyo shikenan kawai yanzu da yazo shiga ban daki sai ya ajiye wani sai wani ya dauki kaga wata kila ai sai akwai bi kuma ba ai hadda ba kaga akwai barna da yawa to shine illa idan khifa alaihi dhaya qala ibn hani sa'altuhu yace na tambaye shi yana nufin Imam Ahmad ani rajul yadkhulu al-khala wa ma'ahu ad-dirahim mutun ya shiga ban daki tare da dirhamomi a lokacin dirhamomi ana rubuta musu abubuwan da suke dauke da sunan Allah ko makamantan su yace arju Allah ya kuna bihi bas Imam Ahmad yake cewa ina fatan hakan ya zama babu laifi inna ma kuriha an guji haka ne an kyaka ne an yakuna fihi ismula ya zama akwai sunan Allah a jiki aw yakuna maktuban alaihi qul huwallahu ahad ko kuma ya zama an rubuta qul huwallahu ahad a jiki fa yukrahu an yudkhala ismullahi azza wa jalla fil khala ana kyamatar ana kin a shigar da sunan Allah cikin bandaki kaga wannan makana da aya ne ko hadisi specifically sai dai umumat ko zalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa duk wanda yana girmama duk abin da ya shafi addinin Allah symbol alama na addinin Allah to ne yana akwai takwa a cikin zuciyarsa to haka to yanzu idan ka zo kana da wasu kudade da suke dauke da sunan Allah ko jikin kayan sojojin mu an ce akwai nasrun min Allah wa fathun qarib kaga wannan ayat Qur'ani ce da sunan Allah a jiki to duk wa'annan abubuwa duk wani abu da ke dauke da sunan Allah in san samu ne ka cire shi ka ajiye shi a waje amma ba ka je Saudiya saboda akwai wasu abubuwanka a cikin guzurinka ka cire ka tube ka ajiye a waje malaka na dawa fi ma na sa cewa balantana ka cire ka ajiye a waje kaga a wannan gurin kana da uzuri kuma ko shiga kai ban dakin ka ce za ka rataye a cikin man dakin ma kai in ka zo ka nada zanin ka dauko mai abin ka kamanta a ciki ba shi ma da matsala to da haka sai an auna an gani to malai ce wa qala nawawi imam nawawi yake cewa nan ne fa yukrahu an yudkhala ismullahi azza wa jalla fil khala al khala wa qala nawawi imam nawawi yake cewa wasu sahabu ma alaihi dhikrullahi ta'ala al khala'i makruhu la haram shiga abin da ke shiga da abin da ke dauke da sunan Allah cikin ban daki makruhi ne ba haramun bane wato inda an ce haramun ne in kai ka akwai zunubi ko in kuma an ce makruhi ne wato baka kyauta ba amma babu zunubi
wa qala ash-shawkani al-shaykh muhammad bin ali ash-shawkani ke cewa wa qala ba'dhum wasu daga cikin malamai suna cewa ya haramu idkhalul mushafi shigar da qur'ani cikin bandaki haramun ne ya haramu yana haramta li ghairi darura inda babu larura kuma mun faɗi wasu daga ciki ko wa bi hadha qalat al-a'immatul arba'a wannan shine maganar malamai guda hudu Abu Hanifa Imam Malik Ahmad Ash-Shafi'i da Ahmad su ma sun ce haka fa in khalafa in mutun ya saba kuriha lahu dhalik to an kyamace hakan daga gare shi illa li hadatin sai dan yana jin tsoro ka an ya khafa alaihi ad-day' kamar yana jin tsoron ka asaci a gurguje ba mu da lokacin kawo labarai da dogon bayani da sharhi amma akwai wani labari da ake bayarwa cewa wani alaramma ka san alarammomi suna samun Qur'ani ya shige mutun sosai ko wani alaramma sai da ko maka takara ta izu 30 kuma karance ta zai banda tilawar da yake banda tukurin da ake banda darasin da yake banda duk wannan banda su to ya dauko takara ga yan uwana yan islamiya ba kowa ya san takara ba shine karatun Qur'ani kana kallo ka dauko Qur'anin kana kalla kana yi a Hausance ana kiran wannan takara kai da ka kuma a Hausance ana kiransa da me tilawa amma a Larabci ga tilawa idan da karera kai tilawa ko baka yi ba ko waratil Qur'ana to almuhim dai da ya dauko na takara sai matsuwa ta kama shi kawai sai ya nufi ban daki ga dangadan to mutane an zata manta aka ce a ramma da ya waigo sai aka yi masa haka wato hannunka Qur'ani shi kuma sai ya haka wato kwakwalwan ma a cikin kan ma akwai Qur'ani kawai sai banka to ya abin yake kenan kuma ya magana take yanzu wayoyin mu duk akwai Qur'ani ko to kai saboda ta kawo an ga tashi fita sai ka ajiye wayar ka a bazu to da haka maganar aran ma ba haka take ba in ta tabbata dan wani lokaci ana kirkira maganganu a nasabta ko in ta tabbata to ba haka take ba Qur'anin hannunsa hard copy ne ko Qur'anin ne karara babu wani abu bayan da zaka kira shi da wani abu sai Qur'ani to da haka shi wannan haramun ne a shiga da shi hard copy ake faɗa Qur'ani na cikin waya ko soft copy ne inda za a fasa wayar ba za a gan shi ba in an buɗe wayar ma sai an buɗo gunda inda yake kamar daidai da na kwakwalwarsa shi ma akwai maganganu da yawa walwa kamar lokacin man ka tsuguna maganganun duniya da yawa zai zo maka ana malam wani yana tunanin ya za a kai kudin zance ko zuwa kafin ka dawo kan maganar Qur'anin ba a kwakwalwa ba kowa ma yake wannan tunanin ba amma za ka iya samun mutumin da Qur'anin ya shige shi sosai ya gamu sosai kamar yana ke bada wani labarin wani ɗan ba shi ma wasu saboda tsaba Qur'ani ya shige shi ake cewa ko bacci yake yi in ya tashi daga inda ya sa nan yake dorawa to wataran bacci ya kama shi sosai da sosai a cikin suratu Yusuf qalat fadhalikun alladhi lum sai bacci aka ce ana murna yau aran ma zai maimaita karatu shi baya maimaita karatu saboda tsaba hadda ana murna yau kan tundure ya lume a cikin lum zai maimaita karatu ana cewa aran ma ya ce tunnani fihi to ga karatu ya aure mutum sosai kuma ana samu haka duk dalibin da yake neman Qur'ani to in dai baya mafarkin inda ya tsaya yana dorawa gaskiya bai gama san Qur'ani sosai ba in dai baka fara mafarkin inda ka tsaya tilawa ka dora a mafarki ba to da sauran karatu da kuma dagiya to ana samun wannan to ko da akan a cikin bandaki in dai tunanin Qur'anin kai babu komai in dai tunani ne me babu komai nayi dogon bayani akan haka amma mazaci da kadan daga cikin manzo Allah ce inna Allah tajawaza li an ummati ma hadathat bihi anfusaha ma lam tatakallam ma lam ta'mal aw tatakallam duk abin da ka faɗa a zuciyarka matakar baka yi aiki da shi ba ko baka faɗe shi ba to Allah ya yafi a inda ba yafi ba sabo nawa kake a zuciyarka ko wani saban ma ai ko kare ba zai ci ba to amma dai an yi dogon bayani a wasu guraren saboda lokaci nan kuma ba lokaci wannan dai ina ga insha Allah ya isa sai muna nan istishabu fi dhikr ai magana ko sai na hudu al-kalamu inda takhalli yin magana yayin da kake tsakar bawali ko bayan gari shine qada'il haja al-mutakhalli an yakufa 'an al-kalam mutlaqan wajibi ne akan mai biyan bukatarsa ya bar magana kwata-kwata sawa'an kana dhikran aw ghayruhu ko zikiri ne ko wani sa duk ya bari illa li daruratin sai in akwai larura fala yaruddu salaman ko cewa ai kai assalamu alaikum to ba zai amsa sallama ba wala yujibu mu'adhdhinan ba zai kuma amsa wa mai kiran sallah ba wala yushammitu 'atisan ba zai gaida mai 'atisawa ba da hadisi ibn Abbas da hadisi ibn Umar radiyallahu anhuma saboda hadisin Umar Allah kana masa da yake cewa anna rajulan marra 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabulu fa sallama alayhi fa lam yurd alayhi
wani bawan Allah ya wuce manzo alaihi salatu wasallam alhalin manzo yana bawali sai masa sallama manzo bai amsa masa sallama ba qala shaukani Sheikh Muhammad bin Ali Shaukani ya cewa wa huwa yadullu ala karahiyati dhikrillahi hala qada'il haja wannan ya nuna mana cewa an kyamaci ba a so a ambaci Allah lokacin da ake biyan bukata walau kana wajiban koda ko maganar da za a yi wajibi ce ka raddi salam kama amsa salama ga amsa salama ai wajibi ce in mutum ya masa salama ba za ka ce ai kai ba ka tsane shi ba dinin ku bai haɗu ga kauda kai haka ba in kai ka saba wa Allah saboda me Allah ya ce wa idha huyitum bi tahiyyatin to in an maka sallama akalla din da ka tsane shi kake ka kijinin sa baka san sa in yace assalamu alaikum wa rahmatullah akalla sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah shine fa hayu bi ahsana minha aw rudduha amma in zakai abinda aka fi so shine ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kaga ce kai bi ahsana minha kenan wacce ta fita san an gaishe ku amsa da mafi kyau ko kuma akalla kuma da ita to amma duk da haka in kana biyan bukata kai salama ba za ka amsa ba kaga abin babba ne ko to haka atishawa na'am na qala imam ahmad la yanbaghi lahu an yatakallam imam ahmad ce bai kamata ya magana ba qala al-baghawi imam al-baghawi yake cewa qala al-imam wala yadhkuru Allah bi lisanihi ala qada'i al-haja bai zai ambaci Allah da harshensa ba yayin biyan bukata wa idha atisa ala al-khala yahmadu Allah fi nafsihi idan yayi atishawa yana cikin bandaki ya zai sai gode wa Allah a cikin zuciyarsa mun fada da zikura ya karatun Qur'ani a zuciyarsa da babu me babu komai bayan da aka ce gode wa Allah a zuciyarka kan kai atishawa sai a irin wannan gurara da irin wannan da lokacin da mutum yake ganawa da iyali da sauransu an gane a gurguje akwai ɗaya daga cikin khalifofi Abu Ja'far al-Mansur Kowani wata ran yayi atishawa a cikin fada kasan fadawa in shugaba ya abu sai da ta rude ya rahmukallah ya rahmukallah ya rahmukallah shi kuma zalla cewa idan mutum yayi atishawa yace alhamdulillah bai atishawa kai ba yayi atishawa sannan ya gode wa Allah ko to sai ka ce masa yarhamukallah amma tsaba shi shige yayi atishawa bai ce komai ba shi bai gode wa Allah bai kuma sai ka shiru ko to yana sai fada gaba ɗaya suka ce yarhamukallah sai Abu Hanifa shi kadai yana gurin sai ya shiru to sai yan kanzage yan bana na iya kai yanzu Abu Hanifa yanzu khalifa yayi atishawa ba za ka roka masa Allah ba za ka gaishe shi ba yace to shi khalifa me ya hana ya gode wa Allah shi kuma khalifa da jaka sai ya ce ai nayi a zuciyata Abu Hanifa ya ce ni ma wallahi na maka zuciya kai a zuciya kai ma sai ya maka me to da kar kai atishawa kaga wani bai gaishe ka ba kace kai a zuciyarka a kai a fili kowa ya ji kace alhamdulillah to amma idan abin daki kake kai kanka ba za ka faɗa ba in wani ma yayi ba za ka amsa masa ba yace qala wal hasan wa sha'bi wa nakhai malan hasan al-basri da imam sha'bi da imam nakhai suka faɗi wannan wa yajuzu al-kalamu li daruratin aw lima la budda minhu ya halatta kai magana in akwai larura ko wani abu da babu yanda za a yi ka irshadi a'ma kamar kai nusar da wani makahu wani iri yukhsha alaihi min at-taraddi wanda ake tsoron kai ya gangaro daga wani guri ya fado wa ghairi zalika da makamantin wannan ko tana cikin bandaki ta manta ta soya mai ya ta farfasa kuma akwai yaro jariri wanda yake rarrafe kawai sai ta jiyo kukansa alama ya farka kenan haka to ya kamata ko me take ta sauri ta faɗa wanda zai kula ko kai yaro je to da irin wannan ba matsala wani yake cewa wai ko an maka waya a wani aji mun yana karatu wai ko an maka waya nace an maka waya ai shi ya ce cikin magana waya ce daidai take da magana illa rurar ce ko ma labudda minu sai ka amsa amma ba wannan ba ai ba za ka amsa ba na tuno da wani malami farkon fitowar wani malami ne amma kansa yana da dan motsi haka to farkon fitowar waya yayi waya haka yana son a san da ita to wata ran ya shiga sallah bai sa ta asalan ba kuma bai kashe ba sai aka bugo masa kawai da dauko ce ehem sai ya mai da ita to kaga wasu zaka ga abin daki su ma ehem din suke cewa ko qala nawawi nan ne imam nawawi ke cewa yakuru an yuzkara Allah ta'ala an makaruhi ne an bace sunan Allah aw ya takallama bi shay'in qabla khuruji illa li darura ko ya fadi wani abu kafin ya fito sai da darura fa ina adisa hamidallah ta'ala bi qalbihi in ya atishawa zai gode wa Allah a zuciyarsa wala yuharriku lisanahu ba zai motsa harshen sa ba na san wata kila za ku kuskure da ake yi mutum kawai sai shiga sallah ya shiru kaga laiban na sama ya harfa na kasa to nan ba fa abin da kake cewa fa wannan ba abin da kake cewa baka karatun sallah ba kai baka jaharu ba kai sirru ba
gaba daya sai ka motsa bakinka an gane yace adamu listinzahi adamu tatahhun min al-bawl shine rashin tsaftatuwa da tsarkakuwa daga fitsari wannan kuskure na biyar kenan wa qad hadara annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan mu yake cewa tanazzahu min al-bawl ku tsaftata ku tsarkaka tsaf daga fitsari fa inna ammata azabi al-qabr minhu saboda mafi yawancin azabar kabari daga bawli take zuwa wa an ibn abbas radiyallahu anhu an karbo daga dan abbas Allah ya kara masa da annabi sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrayn fa qala innahuma yu'azzaban wa yu'azzaban fi kabir manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kabarurruka guda biyu yake cewa masu kabarin nan su biyu ana musu azaba kuma abin da ake musu azaba ba wani babba bane gurin su bari amma babba ne a gurin Allah ya kai ai musu uquba akai kakka yadda ka je jahannama karka yadda ko da babban dalili ko karami amma dai da wanda ya je jahannama a naira 10 da wanda ya je a biliyan 10 dukkanin su wanda ya ji a biliyan 10 ana tsoma shi a jahannama ya manta dadin biliyan 10 nan wallahi tallahi ya manta duk wani dadi da ya ji a duniya amma dai akalla dai a duniya wa fi morewa a duniya ba alahira ba ko ina ko wanda ya more a duniya wa ya fi morewa cikin su to shi yasa karka yadda kowane irin dalili yasa kai barin aljannarka ka je jahannama karka yadda kowane irin dalili ne to kuma sannan kuma akwai kananan abubuwan da sai kai ka jahannama a arha shine irin wa'annan da manzo Allah ke faɗa ya ce ma yu'adzabani fi kabir abin da ake musu Allah ba wani babba bane amma ahaduhuma na farkon su fa kana la yastatiru baya suturtuwa yastabri'u min al-bawl wato baya tsaftatuwa daga fitsari wannan ruwaya bi ce da alama ya so ya kawo yastanzihu ne sai tafin ira sai ya kawo yastatiru na saboda can za a zo a yi tawili ruwaya bin sun zo fa kana la yastatiru wata ruwaya ta Abu Dawud da wasu kace la yastanzihu wannan la yastatiru baya suturtuwa daga sutura ne ko as-sitar ma shine me mayafi ko labule as-sutra wacce kake sa a gaban sallah ko sutura kuma da kake sa ka suturce jikin ka kaga shine la yastatiru amma la yastanzihu baya tsaftatuwa haka to tunda ya fasara ce la yastanzihu ayastabri'u to ga yana nufin ruwan la yastanzihu yake so ya kawo mana ana na'am labas to yace baya tsaftatuwa daga fitsari wa amma al-akharu kana yamshi bin namima to kaga yanzu samari a saurara musamman matasan nan musamman masu zuwa filin bal kawai sai ga yaro ana cikin bal da ya mutsu sai ya toki sai ya zo ya bude kawai sai tsi yana gama sai ya ja wannan kawai sai ya kara gaba ba istijmari ba istinja'i ba istibra'i ba istinzahi ba komai kawai haka zai koma shi wannan tsarkin ma baya bala tana cewa baya tsaftatuwa gaba daya wani ana magana cewa kai fitsarin ka bar tararratsi ko wani abu ya ringa taba jikinka to wannan tsarkin ma baya yi kuma da yawan samari yanzu suna da wannan ana so ko mata kake da ita ka ringa nusar da ita cewa duk sanda yaro ya fitsari ta ringa koya masa ko yaro fitsarin kwance yake a ringa nuna masa cewa an saka ruwa an shanya an yi kaza ka bace ne kwana yana tashi cikin najasa yana barin sai yana kwana yana tashi cikin najasa ga shedanu ma su yi masa tasiri to wannan muhimmin abu ne kakka je a arha ka shiga jahannama rashin tsaftatuwa daga bawali kawai zai iya kai ka azaba tun daga kabari inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka gulma annamima wa amal akhar fa kana yamshi dole sai kai magana akan mutane ne kai shiru da bakinka mana fal yaqul khairan manzo Allah kace kai shiru da bakinka ba kan alkhairin fada to kai shiru amma sai ka zo kai ta surutu akai gulman wasu to azaba tun daga kabari za a fara ma kuma manzo Allah ce la da khulud jannata me annamimanci ba zai shiga aljanna tun daga kabari za a fara ma azaba kuma za ka shiga aljanna haka ba to da haka kan mutun ya kai kansa jahannama arha ba tare da ya lura ba shi yasa manzo Allah ce wa ma yu'adzabani fi Allah ya kare mu yace fa'ala al-musalli an yatakada jayyidan annahu qad azala an-najasata allati ala as-sabilain qabla qiyamihi yace to ya wajaba akan mai sallah ya tabbatar sosai cewa ya kawar ya gusar da najasar gaba ɗaya daga hanyoyin biyu wato gabansa ko bayansa kafin ya miƙe ya tafi harkokinsa yace wa kadhalika yadkhulu fi al-istibra'i wal istinzahi ittiqa'u rashash al-bawl al-mutahhir yace yana daga cikin tsarfatuwa da tsarkakuwa istibra wato ka samu bara'a daga kazantar istinza wato ka nisanci kazantar to yana daga cikin wannan shine ittiqa'u rashashil bawli mutun ya guji tararratsin fitsari almutatayir wanda yake tashi wa an yatakhayyar makanan layyinan kaga babin da zaka dan ce maka ka samu guri mai taushi sai malam fiqh ne za su faɗa maka saboda in ka samu gurin da yake da tauri
fitsarin yana duka zai tararratsi sai ya dawo jikinka to sai in ka samu gurin da yake rarrayi ko yana duka sai ya bula sai ya shige to shine suka ce ka samu makanan layyinan guri mai taushi da kauli sallallahu alaihi wasallam saboda fadan sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuq al-hadith as-sabiq a cikin ɗaya daga cikin hanyoyin wancan hadisin na gaba kaga yana so ya kama ɗaya riwaya kenan ko yace amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min bawlihi ɗayan su baya suturtuwa daga fitsarinsa qala al-hafiz ibn hajar yace hafiz dan hajar yana so ya hada mana hadisan guda biyu yace kaza fi akthar riwayat amma fi yawancin riwayoyi haka aka rawaito fa'al al-akthari ma'ana fa'al al-akthari a gurin mafi yawanci ma'ana al-istitar abinda ake nufi da al-istitar Allah ya ja'ala bainahu wa bain bawlihi sutura wato zama bai kare kansa daga fitsarinsa ba wato bai sa wani abu da zai kare shi daga fitsarin ba yani la yatahaffazu minhu ana nufin baya kiyaye fitsarin fatuwafiqu riwayat la yastanzihu sai riwayar la yastatiru tai daidai da riwayar la yastanzihu li'annaha saboda ita riwayar la yastanzihu min at-tanazzuhi daga at-tanazzuhi take shi kuma me tanazzuh wa huwa al-ib'ad shine nisanta to in ka sa kariya tsakaninka da abu ka kane sa kanka da wannan abu na shida ta'ammudu salti wan natri wan nahnaha shine da gangan ka ringa matso gabanka dan ka fitar da fitsari ko kuma ka ringa karkadawa ko kuma ka ringa gauran numfashi as-saltu huwa sahabu dhakari wa ikhraju ma fihi shi as-saltu shine mutum ya ringa ja yana matso a gabansa al'aurarsa domin ya fitar da fitsarin da ke ciki wan natru jazbu dhakar shi kuma shine fusga au qadfuhu ko kuma karkada shi fi shiddatin da karfi wan nahnaha abin da yake nufi da nahnaha kuma yace maka tardidu sautin shine jujjuya maimaita wani sauti kas su'ali kamar tari su'al da ainun tari kenan su'al da alhamza kuma tambaya fil jawfi a cikin ciki li ikhraj al bawl aw al barazi domin ka fitar da bawali ko bayan gari ka san wani lokacin mutum musamman wani yake cewa a can wani guri da muka karatu yace musamman mutum ya dade bai sha lemo ba ya dade kuma bai zagaya bayan gari ba to in ya tashi zai mai tauri to wani lokacin sai irin dogo aje zuciya din nan ko yake fita shine na hanaha ko masu haihuwa ma suna wannan wani zai ce aka ka sani sai mutum ba zai sani ba ya zo ma a hadisi ko Allahu akbar Allahu akbar Ibn Umar da wani bawan Allah yana cikin adabul mufrad da wasu littattafai wani bawan Allah yake cewa ya zo zai wa Ibn Umar tambaya ya dauko mahaifiyarsa tun daga Yaman har zuwa Saudiya a dokin wuyansa saboda kai dora ta a jaki ko doki ko alfadari ko wani abu sai tutsu ko a zo gargada ko wani abu amma shi tunda mahaifiyarsa ce ya san duk inda aka zo ko gangara ko tudu ko gargada ko waye zai tafi a hankali da kai wahalar da ita kasan kuma dole wannan tsawon tafiya za a samu kashi da fitsari da waye dole za a samu yadda za a yi dole wani wahalar tana ciki za a samu hutu da waye to yana kuma tafiya yana rera mata waka dan ya ɗebe mata kewa ila inni laha ba'iruha al-mudallal in ud'irat rikabuha lam ud'a hamaltuha akthar mimma hamalat fa hal turaja zaituha ya ibn umar yace na dauko ta daga ciki saboda mai sauri ko daga cikin abin da yake faɗa yace na dauko ta fiye da yanda ta dauke ni ita ta dauke shi a ciki wata ɗaya biyu ma ba ta san ta dauke wani abu wata ma ba ta sani sai an yi wata 3-4 ko sai dai kawai wasu suna dan abubuwan da ba a rasa ba na laulayi ba ta nauyi sai ta kai wata 6-7 da sauransu to kuma sannan an yi yaron daidai cikin an masa yadda zai ci da yadda zai duk komai an yi program amma wanda aka dauko a wuya fa kaga yadda nauyi abubuwan da sauransu shine ke cewa hamaltu hana dauko ta akthara mimma hamalat fi da daukar da taimun shi ana sa kiyasin fa yace fa hal tara jazaituha ya ibn umar shin kana ganin na saka mata dauka a ciki da dauka a dokin wuya na saka mata sai ibn umar ce la yace a walau bi zafratin wahida ko da ni shine mahallu shay ko nishi daya don kaje masu comment masu sharhi suka ce ai mata ana cewa su yi nishi in za su yi to wannan nishin kawai guda daya duk wannan aikin nasa bai saka mata ba balantana magana cewa wa hamluhu wa fisaluhu da sauransu to kaga kenan wannan da ake cewa kai na hana dan nan a cikin ban ake haihuwa zaka yi arma zaka zaukana nishi ai bata kai ga haka ba tukunna to shine ma nace maka duk wannan kuskure ne wa huwa masalu kathirin min al-musallin yace wannan shine matafiyar da yawa daga cikin masu yin sallah wa amatul muwaswisina da kuma da yawa daga cikin wanda aka jarrabe su da ciwon waswasi bal inna minhum man yaj'aluhu aslan fil istibra akwai wasu ma da suke cewa yin hakan shine asali gurin ka tsaftata akwai wasu masu faɗa haka cewa yin hakan kai nishin ko kai karkada ko ka tsatsu ko kai shine asalin tsarkaka din
wannan na ko cikin samarud dani za ga ya kawo asaltu da annatru ko a cikin samarud dani da wasu tafin yace qala shaykhul islam ibn taymiya wasu nake akalla da ko babun mu gama dan har yanzu ba ku zo inda suka fara yau ba maku to yanzu ya za a yi dole a tsaya subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh